Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ina yi wa kowa da kowa fatan alkhairi. Sannan wannan ɗan ƙaramin bidiyo da nake so in yi, ina so in nuna mana cewa ya kamata mu zama tsintsiya maɗaurin mu ɗaya. 'Yan Kannywood kenan nake magana a kai, mawaƙa da mu jarumai. Idan muka ce za mu shigo da harkar siyasa, harkar fim, za mu taɓarɓara abinmu ne. Wasu da can suna mana dariya, kuma mu muke abinmu da kanmu, mu muke kiɗa, mu mai rawar mu. Hukumar tace fina-finai an kama Naziru. Dan me misali za a kama Naziru? Dan yayi waka, kai kana gandujiya, shi yana kwankwasiya, za ku kama shi, kun daɗe kuna target ɗinsa. Akan me? Dan me? Yana da damar da zai yi siyasarsa, ya so wanda yake so, kai ma ka so wanda kake so. Idan za ku tuna a baya lokacin rabu, muna ganin cewa ya takura mana, ya uzura mana, yana cin mutuncinmu. Muka ga me zai hana mu musa daga cikin namu ɗan Kannywood ya kasancewa shine yake jagorantar mu, sakamakon mu dan mu ci gaba. A je a zauna nan, a yi mitin, a zauna ofis ɗin wannan, a zauna ofis ɗin wannan, a yi mitin, ya za a yi, ya za a yi, ya za a yi, ya za a yi. Amma kai da kake cikin mu ɗin, kai kake cin mutuncin mu, kake cin mutuncin ƙungiyar. Kuma wannan ya nuna cewa ba ka kishin Kannywood, ba ka kishin 'yan Kannywood, ba ka kishin Hausa fim, ba ka kishin Arewa. Wannan kama-kaman da kake yi, ka kama Naziru, yanzu kana magana cewa ana target Sora Musbahu. Ku kama shi. Mutane da dama an kama su. Wannan kama-kaman da yake duk kana baragada ne. Kana baragada ne kawai. Lokaci ne, tenuwa ne, za ka zo ta shuɗe. Raba ma yayi ya gama. Wannan mai jan hankalinmu da cewa mu farga, mu gane. Wannan bawan Allah yana so ya tabarbara mana masana'anta ne. Sannan kuma yana so ya ga ba ma ci gaba. Sakamakon me? Duk waɗanda suke kawo mana ci gaba yana dakile su. Duk wanda baya gandujiya, shin ba ɗan Kannywood bane kenan? Idan ni bana gandujiya, ina kwankwasiya, sai a fitar da ni daga Kannywood? 'Yan Kano ne mu, cikakku 'yan asali. Muka ɗauko ka kuma muka ce kai za ka yi mana. Amma kana nema ka tabarbara mana harkarmu, kana nema ka tabarbara mana abubuwanmu da sauransu. A kama wancan, kai ma abin kamawa ne. Dan da kashi a gindin ka kai ma. Magana ta Allah. To wannan na mai ja mana hankali cewa da mawaƙanmu, da jarumanmu, da daraktoci, da produsoci su gane, su farga. Ya kamata a kawo canji akan wannan lamari. Naziru me yayi? Naziru me yayi? Waƙoƙin cin mutunci na wararara yayi. A kama shi mana. Idan misali doka ce akan waƙa ta cin mutunci, Rara yana fes wanda za a kama. Dan me ba a kama shi ba? Shi da zai fito baro-baro ma ya zage ka. Waye bai zaga ba, waye bai yi wa butulci ba, tunda yi wa shekarau, waye ba zai yi wa ba. Amma me? An kyale shi saboda yana tsagin ku, yana tsagin siyasa. Ku hukumar tace fina-finai ku kama shi mana. A ɗaure shi don ya zagi wani ɗan siyasa ko kuma ya zagi wani babba. Amma sai wani daban kawai don ya yi waƙa ko kuma ra'ayinsa ba ɗaya yake da ra'ayinka ba, sai ka ce za ka haɗa mitin a kansa don a kama shi. Wannan ba daidai ba ne. Ya kamata mu farga, mu gane. Kuma tenuwa ce. Wallahi ina mai ƙara jaddada muku cewa tenuwa ce. Ka yi duk abin da za ka yi ka gama, raba ma yayi ya gama.